kullum mutum in yayi sallah ko da mutum yana bin limamin da ya fi shi sauri, idan kuna tahiya ta ƙarshe cikin addu'ar da zaka nema ka nemi Allah ya tsare ka daga abubuwan nan guda hudu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Waɗannan abun guda hudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sallah to kawai ka je ka roki Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ka daga waɗannan abubuwan. Hannan muka karanta cewa Imam Dawus rahimahullahu ta'ala idan ƴaƴan shi suka yi sallah sai ya tambaye su ya ce da kuka yi sallah me kuka roki Allah ya kuna so ko ya kare ku daga shi. Idan duk suka faɗi addu'o'in da suka faɗi bai ji sun yi wannan addu'a ba sai ce ku tashi ku sake sallah. Ce wanda ya sallah bai roki wannan abun kariya daga waɗannan abun hudu ba me ya nema. To mu kuwa yanzu mutum nawa ne ke yin sallan ma ba su ma tuno ba. Kuma an gaya ma lalle in dai za ka yi sallan nan ka yi ƙoƙari ka hararu wannan addu'a. Ba wata addu'a fa da za ka yi bayan ka gama sallah wadda ta kai wadda ka yi kafin ka sallame a tahiyar ƙarshen nan. Wannan ƙari ne in kai ka amma ta cikin wannan da wadda za ka yi a sujada da wadda za ka yi a tahiyar ƙarshe kafin ka sallame suna da girman muhimmanci wanda mutum bai kamata ya wasa da su ba. Kuma dole ne mutum ya koya. Ko mutum ya ce bai iya ba dole ka tashi ka iya, dole ki tashi ki iya, ba wasa bane abun, dole ne in mutum ya ji matsala abin da bai sani ba kawai neman mafita zai yi, ba haka nan mutum zai zauna ba ya ce tunda bai iya bari ya zauna haka nan. Dole ne sai mutum ya yi, kamar yadda mutum ya san in ya ji yunwa dole ne ya tashi ya nemi abin da zai ci. Wallahi waɗannan sun fi cin abinci muhimmanci.